SNS Record. Ba san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Tallawaye dilga haru mafificin sarkin da ba shi da da. Kullum a gare ka nake mi kokon bara na wada. Kada kake kwallon kwalmarar gefe baka da yanzu da da. Ina wisar ka ta zarce kan bawa wallahi mursuna. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Ka taki salatukan kana so adadin da ba su faɗo. A bankin taskokin karambu kamar ya wuce ya gwargwado. Da alayar sahabu ina kishin su ba san bikin su faɗo. Ina jarai na kaunar Batulu ce ajali na musula. Na rike ba zan fata ba da imani da barhama ne nan samu shiga uwa da uba. Shau me kusa da fili ina fada ku ba za na tawaya ba basharu ne ya ce je na yi batir na ya sam shana. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Assalamu alaikum faukar makami magariyar cikewa Aisa. Salamatu Salma sarkin bacci ne ya zo a gaban ku ya khalisa. Kuma ai mallamar ne a bani abin cewa kai na kasa. Musan ku ba wallabin san ku ba na tuba kaunar ku dai na shina. Kurun kusa an gama daga fadin mazance ya gure haka ne shugabar majalisar kolin ma ku duka ne. Shafin farko da ku ya fara ƙarshen ma da ku bayyane. Ku ne nan ummatan ma ku ne za a tirar sidiya nana. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Faɗi makin zartalin safin da yi koko na ce dukan ajami. Ana zancen kinan umma ga ki a can me kirgo yana ta gumi. Wallahi ba za a san ki ba na rantse a shuru koko adimi. Ta kowane sashe an gaji yayi sarki wane kai ya shina. Ba a san ki ba za a san ki ba kin yi da ballo baiki ya ja gaba. Nufashin zuciyar annabin Allah waya kike ya shugaba. Kauli ya kasa furta ki umma shiru ba zai zayyano ki ba. Ashe dai Faduma ce gaibun gaibu ba za a gano ta ba. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Ki buya kin bayana buruzu ta jallin zati masumiya. Amintatta mai yantar da bayi suratul haqqi imamiya. Batulu uwar mukamai kowa kasanta yake ba kore shi ya duk bayi muke ita ce sarauniya. Musu be gaban mumina. Assalamu alaikum mujtahida. Assalamu alaikum muwahida. Assalamu alaikum ya zannada. Assalamu alaikum ya abida. Assalamu alaikum ya hamida. Assalamu alaikum ya shahida. Assalamu alaikum ya sayyada. Assalamu alaikum ya rashida. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Assalamu alaikum ya mumina. Assalamu alaikum ya musula bid'atu nabi subdata amina mai kai kawo cikin rabbana mai cikar daraja ta tsan akirin ta gaban zancen dukan malami kai mu gaida uwa dan harami mamar kauni sai da tilalami. Laubaiki ya ruhin kamuli laubaiki zuciyar abu dalilin baiki hasken da ke mamali laubaiki mai cikara hankali laubaiki farin cikin mujtaba laubaiki ya shugaba. Ba a san ki ba za a san ki ba mun tuba muna daɗi Faduma. Ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana. Ku ya kike umma ga ki a zahir al'amarin ya zarce fada kalmoro ya jalina ta rubutu kalma ɗaya kasa fada. Wane kalami ya ce ya rubuta yi sarki wallahi ya yi kaɗan aitin da na ji ilahu yana gaishe ki kawai sai na suguna. Tuntuni na gamsu fadar Batulu madai kai ba karfe da gara.
masu ja su ja ku bar su na ce yan uwa ko zo mu dau takara mu kamba mafaduma ko za su mutu su ji mu yi ta dara cikin mamar mu yi shani mu da ba mu ba wuzina ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana uwa ta gaba halittu ya san ki wallahi babu daya ba yi shi ba za a yi shi ba kai kowa yau ya gajiya Batulu tana can sama karshen koli makurar ijiya ko yaushe isar tana karawa warai ko ta kasa shina Faduma dai ce cikin ɗaya gata dai sita wanza dai ta buruzi a rabu gata a Amadu kai umma komai ta haɗe sai ta zama na Faduma Batulu daidai ta dai na tuba uwar mu kame wani raina ya faɗe ki babu kina ba a san ki ba za a san ki ba faɗi makin fi gaban sanin masana ya umma karar da ni a cikin ku kuso ni da san ku ya dahira na tabbata cikin yardar ku dan Allah a ya zahara da sidi imamul arifi na kiman garkuwa tsare nu bara tsayayye na Batulu umma kun sani kafin in zayyana